a gurguje ango da amarya ga so a zaune a wannan rana mai girma inda muke ta gabatar da mawaka fasihai suka zo domin gabatar da wannan hidima tare da su. Amma nan gaba kaɗan insha Allah ba tare da bata lokaci ba za mu gayyaci hamshakin mawaƙin nan matashi fasihi wato Aliyu Isa Nata. Soyayya ita ce ta zama suna sama. Aure martaba daraja ne mai tarin yawa ga angonin da shi da amarya wannan duniya ta tsaye da na kansu soyayya ita ce ta zama silar aure. Cikin aure suke ba ni na faɗa ba annabi ne ya faɗa kuma na rike aure da kai mana gare da mamu da haka littafin yake jar kokonto zo ka ji yadda hadisin nan yake kuma rage ba an sunnati falai zamin na in ji manzo na sani zuwa kwarakar buɗarka alaci kafin yin sani da duk kai kau kana a gidanka iyali ke wadata ka aure martaba daraja ne mai tarin yawa ga angonin da shi da amarya wannan duniya sun yarda da kansa soyayya ita ce ta zama silar aure ke sawa kan gara mamme ya koma mai kirba sawa kan ga salle ya zama mai kwarin gaba da ke sawa kan ga mata da yi wa mazaje san kofa darajar aure ta sa kowa ya yi zai da kamar ta ba a fannin shimfiɗa a gado yake gubaro na saman tsinke ta karama ta tare cikin aure martaba daraja ne mai tarin yawa ga angonin da shi da amarya wannan duniya sun yarda da kansa soyayya ita ce ta zama silar aure ya ga buɗi ba wani mai hali yake sawa samari ɗaya mun yi niyyar gini kafin kwana ashe kuwa dole a hau hanyar yini cikin aure na san wata
silar kowa. Aure martaba daraja ne mai tarin yawa. Ga angonin da shi da amarya wannan duniya. Sun yarda da kansu soyayya ita ce ta zamo silar aure. Ina ta ina kira ne aure kar mu tsaya haka. Aure, Shi ne mafita samari shi ne ke tara baraka. aure, Da kan saniyar aure komai ke daɗa haɓaka. aure. Ko baka da shi ka saniya sai Allah ya yi maka. Ni ma haka nan rike wata rana sai ku gana ta na aure. Aure martaba daraja ne mai tarin yawa. Ga angonin da shi da amarya wannan duniya. Sun yarda da kansu soyayya ita ce ta zamo silar aure. Aure martaba daraja ne mai tarin yawa. Ga angonin da shi da amarya wannan duniya. Sun yarda da kansu soyayya ita ce ta tabo silar aure. Aure martaba daraja ne